Production. Haye lube, haye lube kumbari dutse. Naga gidan ga ya cike ya batse. Dan wannan gidan na mai kaya ne, duk wata babu sai ta koma gefe. Ai wannan gidan mata ne. Naga kuna rawa kuna wani juyi. Wannan gidan mata ne. Mamar dan ku ji wannan gidan mata ne. Daga mata kun yi gamar kuna wani jumping. Mamar sai na biyo ku baya zan wani baitin. Mamar sai ku taya ni in ji dadin sautin. Mamar mata in kira furen gida daidai ne. Mamar matar ruwa na tafi matar ruwa ne. Mamar mata ku ne na bara ku ne na bana, kuma ku ne na shekarar ba sasa. Mamar ai kowa ya ganku ya san ku ne. Mamar sai dai tambayar rashin albarka. Mamar baya bari gaba dan hankaka. Mata banda irin zaman gidan gauraka. Akai na kam na ji ba ku karɓar sauka. Kun zama allurar ruwa wadda mai rabo kan dauka. Mamar yi mamar yarinya. Yi mamar yarinya. Kun yi dumur matan nan. Kun yi dumur matan nan. Kun yi luwai matan nan. Ai kun yi sumul matan nan. Mata ku taka rawa irin ta kwatar kayi. Ko in yi addu'ar zaman kallayi. Hayye sama hayye sama hayye sama hayye sama. Oribo hey aha tauba. Aha mata Allah ka aika muna bikin mu karshen nesa. Biyar kasa ko da lafiya ko babu. Kai shigarin da ko ku yanga babu. Bari shatan da arziki ko babu. Mun sha ta fara mun sha yasin. Kuma mun sha riga kafin alatsi ne. Allah bar mu da mata namu. Ni ta kiɗa rawa ta kwatar yanci. Kai sama aha kai sama haba olibo. Waye ga mankatar da mata na taro, sai ni mai kura hikima ga tsuntsu mai wayo. Na ga uwar bikin ta na yi mini oyoyo. Na kula sai da ruwan ciki na guga kan janyo. Mata ku yi rawar gidan fasa dutsen ta ma. Ya ba wa mai gidan mu Prince Production. Sama kasa sama ha sama kasa ha sama kasa ha. Kun jiki nan na gwanda wane yaro. Ga mutumin da bai wa ganga goro. Mai iya wake ruwa a bakin daro. Mai ga mai duniya kamar tauraro. Wanda ya kanci babu bakin biro. Mai waka ya sanya mata juyi. A haye sama a haye sama a haye haba oribo hey haba aha haba. Sai ka ga an sai wani wando roza. Mu je tun da ya ce ba can yayi ba.